Barka da zuwa Auren So TV. Farin cikin al'umma a koda yaushe. Ku yi mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sauti domin samun shirye-shiryenmu a kowane lokaci. Labari mai ɗumi-ɗumi. Gidajen jaridun Najeriya da dama suna sanya cewa shugaban ƙungiyar Boko Haram, Abubakar Shekau ya rasu. To wannan ba gidan jarida ɗaya ne kaɗai ya sanya wannan labari ba. Mafi akasarin gidajen jaridun da suke Najeriya sun ɗora wannan mutuwa ta Abubakar Shekau, wanda shine shugaban ƙungiyar nan ta Boko Haram da ta addabi Afirka da kuma Najeriya da sauran ƙasashe, inda ake kashe dubun-dubata al'umma a kowane irin lokaci. To Allah ya kawo mana sauƙin wannan kashe-kashe a wannan ƙasa tamu da kuma Afirka da duniya baki ɗaya. Auren So TV, yi mana subscribe ka danna ƙararrawar sauti domin samun shirye-shiryenmu a kowane